Limited. Duk a cikin su taro na mata ke na yi riba. Gani gare ki a bar kauna ta take mai tafa. Da gurin ce da wuya inda ke fasiya ma ba zan yi kuka ba. A bar kauna ta na zo gare ki min tarba. So zuciya tana ke sauka nunan soyayya kar da ki juyan baya so da kaunar ki nake takun da ba zan juyo ba. Na iya so tun da kin mini so hasiran kauna ta yi daidai duba ki ga sanki sinadari da ke ƙara dukkan lafiyar jikina. Gani gare ki da saurina kar da ki bar nawar sona inda kika yi mini ban kwana na san raina zai kuna sana zuciyar ki siya ma kar ki bar ni cikin rana domin kin zamo muradin raina yiyar matana. Siyama yan mata mai kyau ba ta fayar rata cikin mata kin rata babu kamar ki fana furta sirrin kauna cikin zuciya ta ke ce dai siyama ta din zuciya siyama ke ce na bawa dukkan yarda tafarkin kauna siyama nike nake so na cewa canjawa siyama